yaro ne yana shi'a a garin Damaturu naje ina wa'azi sai ya rubuto takarda Mal Albani me yasa kake zagin zazzaki nace a ba zagin zazzaki nake ba ina kafirta zazzaki ne kaga ko kafirta ta fi zagi kafirta shi nake saboda kafiri ne ga irin akidojin shi wannan ya yunkurar da yaron ya je fara bincike tuni ya fito yanzu ya fita daga cikin su ya koma ya nemi sirri ba ma zagin kowa ba ma attacking kowa amma muna fadin gaskiya ne akan mutane to sai a ce wai mu waye wakilta mu ilimin da muka yi taci addini muke yi za a bar addini ne haka ba a bar addini haka ba dole sai ane ana fadin kaza ba daidai bane kaza daidai ne kai inda ba a fadi wawaye da suka yawa a Najeriya ba an shiga uku ba